da shi ne yake bamu. Ubangiji shi ne la ta kuzuhu sinatun wala naumu. Da bai cika fa na zo domin na yi wada a masoyinmu. Da gaisuwa ne yake mu fada har gobe babu irin namu. Zira amincinka ya Allah ki kare yi wa masoyinka. Wato cikakke zabebbe shafi'u mai ruguje shirka. Barhama mai bege ne ya Allah ina da roƙonka. Kasa da duka alihi da sabbai har waliyan nan duka. Wani mu ne a saman nasu riyadul Qur'ani.
ya cire tuta. Allah da kansa yake ce ma al-Mustafa ka babbanta. Wa innaka la'ala kal'il azza bada firta. Ina maza kuma za maza ga namijin da ke namijin aiki. Da ya fito sai kallo ba wani wanda za ya yi mai birki. Ana kiransu da sabulla da shirjali suke yaƙi. Kirar salisu ko ka ce halifa gun sarkin yaƙi. Wannan mu ne a saman nasu mu yarda Qur'ani. anan muke aje baitin mu Allah ke kare hadin kanmu mu yan riyadul qur'ani ka samu zarce aduwan mu ka ba mu kaunar manzon mu ka sa soyayyar a girgin mu ka kare yarda da mu Allah da mun roka kana ba mu ku yan riyadul qur'ani ku zo mu gaida murabbin mu malamin ban suna gaishe ka mu gaisuwa da masoyin mu sarkin ka ne sarkin yakin habibullahi majejin mu